muryar malam guruntu kenan duk wanda bai taɓa jin karatun malam guruntu na Qur'ani ba to saurari kwaikwayon muryar daga bakin alaran masa malam Zaharaddin tafaddal shek. Kuma ba zan manta ba, zan fara daga suran da ya fara karantar da ni Al-Qur'ani da ita. na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. alhamdulillah shek, wannan bude ta dauka hankali kamar yadda ka faɗa. Wato kuma kace wannan suran ita ce fara karantar da sura ita ce sura farko da malam ya fara karantar da Allahu akbar. kuma yakan rubuta mini a allo ne. a allo lokacin da 'ya'yan uwar ɗakin nan na suke zuwa sun koma gida suna karatun ina jin daɗi amma kuma bana makarantar lokaci. Allahu akbar. So alaka da su sosai ya sani in suna yi ni ma sai ina yi. Don haka ran da na je fara bawa malam karatu sai ji daga inda yaran suke har zuwa inda aka tsaya ni na bashi. Wannan shi lokacin ko lokacin ko alihun bawon ko ni bana iya tantance su. Amma kuma ka rike karatun da ake. Na rike karatun